where our students allow to practice their religion and learn to understand the sacred sacrament of the Quran is very appreciated. Number two, I of the view can encourage the students to give people to their parents because there is no lack of that that will ever succeed in life without the blessings of his parents. That's what the country is. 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 And it's what the country is. And secondly, every nation of most living students in Nigeria as parents and sisters, they must accept that Nigeria is not all of us. Nobody can tell you that we are not supposed to be Christians. Some of us who are making our own decisions in the state of our heart, who are thinking of the Christians who are in countries. And those that are not Muslims do not because they have the quality of Muslims. That is where all I want us to see. So we must appreciate this and live together to make Nigeria a better country. And also the nice thing in terms of our drugs. Today, what local is outside school, our children, our youths, our friends are indulged in drug abuse. It's very dangerous for our country, very dangerous for our development, and we must educate, enlighten, and also ensure that our youths are not involved and not involved in drug abuse anymore. Government must not be our parents or ourselves must know this and try to fight it. Not to happen. And finally, I try to abuse the money for people to know that Boko Haram, banditry, kidnapping, some of the Islamic teachers will be located in Islam, some of the economy, whoever is finished in Kenya, and government shall move in Kenya. Other than that, thank you so much. Andrew, we have school imam. Okay, that's our school imam. Then that's the PT chairman. We started from the PT chairman. Okay, he has run his own, eh? I think he has run. Where is Abdullahi? Abdullahi is the one who has taken the person that took the election. Yes, ma'am.
How are you? Fine. Fine. Ah, Kaiser. I was following. But the lectures in academic are changing. They are more comfortable, more balanced, more okay. Lectures are academic. Lectures do the same work at the book as in academic as in engineering. Most of the problem they use and what they are exposed to, dangerous when exposed to. Nós mexemos imediato, não sei lá. Qual a parada que não pode chegar a chegar? Cada uma cá ataque na gente. Very dangerous. What the drugs will say? Yani yanku na da ke tare da bayin su sai a Lagos ne. Sai mun zama ga su a lafiya. Ah. Kin ta haka ba. Dai in ko bi ban da record.
He's not really leaving. I know, but taking bad left, eh? Oh. Wannan ba ba su da rigar musamman ba ko wace kafin a bauka ba ku bare ban gare da baka ga saka ba a daga na fara gari wasu yake sun ke wurin kala biyar nan da ko wani hash akwai mai gringir ga suna so kuma ka jira lokacin yayi duk na shi da dubu biyar suna kawai ki muna kwamfular balle na ji wannan ko duba shirin mazi to a sadan ma kenan duna sai ki shekara 50 kana buga shi na rubuta da mutane wani gidan kuna ta ishe ako ba mai da muka waga ba mai da ba akwai lokacin da yake yau da kuma fitan ba na gare kuma ba na lecture ya na cewa yi na zai yadda sa jama'an da sun san ka kai baka san su ba a mutum da ke sai a gaban mutane magana dubura su ganka kai ba malan kalin ka bana rudu wani kwa da yagin ka sun daya ya dauki hoton ka kenan tun da yagin ka zai tuna na waye fiskan nan makarantar namu su bane kwanar jiko mai kojan bencho gidan ne kamar su kumbani mista ce amma cikin rata kudu su ne Allah ya buru manya tage na kino masallaci makabarta asibiti masallaci makabarta asibiti sai bukshop Sanki baba ya gaji mai huta gidan su na ga gaba ne ce 15 shirin baba ba shi kike kana eh to baba shi kike shirin ba zo na ne gida sai sabon shafin ba kuma ya bi da ya sai wani wani da yake mu su sa mana shi kuma da mun lalata mun lalata ne ko ba ta biya mu Okay, I'm going to go to the house.
You to understand the message clearly. That is why countries that progress in the world, that develop in the world, are using their mother tongue. You want to say like I said, Just move on. Okay. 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 Okay.